Waiwaye shi DJ IP daga ina? Daga Bauchi. DJ IP mai shegen sauti. Na dau darasi daga kai, sai da na baka kai, na dauka baya kai, kasa na yarda da kai, da kadai ce kai na da kai, karshe shigo ba zarfi kai mini ya haka ne. Ice sanadin darasi na zuwan akasi, kima ba dan Allah kika so da bane na ce da ka. Kikar da kice komai da ka takasi yanki fanai da kudi. Yo Allah yau na ji kori kake min, yani na cuci kaina, na bar masoyina, na karar da gobe na, da jibi da gata na. Sound, guys. Now on the play. Zargin kowa kai nake kama take fara zarga. In hagu motar kwadai kuma da ma'anan dai zaki sauka. A sanadin nake na kashe kaina, daga za ta ki makauna. Na ɗau da sirkin ɗau da sirya ɗau da sirta ɗau. Abokina a haka dina kira na abokinka. Shi me yasa ai kai ne ka kai ni gurin da na gane na Allah kake nufi. Abotar mu ba ta ni rana ba. Ina so a ce ban san ka ba ma. Na ɗauke ka ɗan uwa na zama. Kai kuma ka zama sala da fama na. Ba dai kun ji sautin ba, waiwaye shi DJ IP. Hakuri, dan Allah ki hakuri. Ni dole na barka. Ba ki tana mana ki kika ce mini in rika aiki ba. Sannan kika ce mini ɗan sanda shi ki gyaran barna. Muna makaranta kika mini gata kin koyan kauna. Iyayena ka kashe min. Kashe shi bisa gaskiya da amana na. So ki tana To amma menene zan yi idan ban kare haƙƙin ba. shi wanda ka kashe rayuwa ta ne, shi ɗan komai na ne. To ka sani gata na ne, yaya uba shi ya sayan abu katuna. Waiwaye shi. Wai yawo ka ji sautin. Ba a magana.